yau zo gan shi ka gan shi gana ya wato shi أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه ajiya mun fara bayani akan falalan alkur'ani da irin abubuwan da yake kunshe da shi da yadda ya kamata al'umma su yi riko da shi kuma su yi mu'amala da shi wanda muka ce shine asasuddin wa babul islam wa huwa kitabullahi allazi udi'a fihi shari'atahu wa haqa'iq dinahu anzalahu lin-nasi hadiyan wa sirajan muniran ليخرجهم من الظلمات إلى النور وأمرهم بالتمسك لأنه كلمة الله التامة وإرادته الكاملة للبشرية في كل زمان ومكان duk waɗannan jawabukan jiya mun buɗe da su wanda muka ce daga irin mu'jiza da alkur'ani yake da shi shine kasancewar shi kalamullahi cewa shi zancen Allah ne alkur'ani zancen ubangiji ne kuma kasancewa shi zancen ubangiji ya zamanto falala da karama da ubangiji maɗaukakin sarki ya yi mana har muka kawo ruwaya wacce imamun rida alaihissalam yake cewa an tambaye shi dangane da alkur'ani ma za ta ƙoli fil ƙur'an al'imamun rida alaihissalam yake cewa kalamullahi la ta tajawazu alkur'ani littafin Allah ne kada ku ƙetara shi kada ku wuce shi ku tsaya a inda ya tsaye da ku wala tatlubul huda fi ghairihi fatadillu sannan kar ku nemi kowace irin shari'a idan ba daga alkur'ani ba wannan sai ya batar da ku sai ku halaka sannan mun karanta ruwaya daga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda yake cewa wanda yake so yayi rayuwar sa'ada ya yi rayuwa ta nutsuwa a duniyar shi da lahirarsa ya kuma samu dacewa da matsayi na mutuwa ta shahidai sannan ya samu dacewa da tsira a ranar mahshar to shine me shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa faddarisul qur'ana mutum yayi dirasan alqur'ani yayi tadabburi a cikin shi fa innahu kalamullah fa innahu kalamullahi domin alqur'ani littafin ko zancen ubangiji ne wa hirzun min ash-shaytani kuma kariya ne shi alqur'ani daga shaytan daga cikin mu'jiza da falala na alqur'ani shine kasancewar sa al-kamalul haqiqi alqur'ani kamala ce ta haqiqa wa huwa kamalul haqiqi wal gina allazi la gina ba'dahu duk wata kamala duk wata cika to a bayan alqur'ani take alkur'ani shi kadai ne kamala a hakikaninta duk wata kamala raji'un ilaihi tana koma zuwa gare shi ne sannan duk wata kamala tabi Allahu tana bin sa ne in kana neman cikakkiya kamala to alkur'ani zaka nema sannan shine gina allazi la gina ba'dahu alkur'ani shine wadatar da ba wata wadata koma bayansa duk wata wadata ba wadata bace a bayan alkur'ani duk wani arziki ba arziki bane a bayan alkur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana a cikin hadisi kamar yadda Hurul Amili rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin wasa'il shi'a juz'i na 2 shafi na 168 manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa
alqur'anu gina, shi alqur'ani wadata ne, la gina duna, babu wata wadata kuma da take bayansa, wala faqra ba'dahu, sannan bayan alqur'ani babu talauci. Duk wanda ya rike alqur'ani, duk wanda ya bi shirewa alqur'ani, duk wanda ya bi koyarwa alqur'ani, duk wanda ya sa alqur'ani shine jagoransa, duk wanda ya sa alqur'ani shine shiryarsa, duk wanda ya sa alqur'ani shine fitilarsa, to wannan ba za ka same shi cikin talauci ba, sawa'un faqrul maddi ne ko faqrul ma'anawi, talauci ne na maddi ko ko talauci ne na ma'anawi. za ga a ɗabi'un shi ya samu nutsuwa, bai rasa komai ba, la yaftaqir min kulli shay, bai rasa komai ba, baya bukatan komai. Sannan zaka same shi a duniyance ma Allah ta'ala ba zai sa shi ya zamanto cikin kunci da kangi na talauci ba. Faman utiya alqur'ana, duk wanda Allah ya bawa alqur'ani, faqad utiya alkhairal mutlaq, faqad utiya khairul mutlaq, to ubangiji ya bashi alkhairi mara iyaka. Mutlaq, alkhairi kowane iri ne, yana da kaidi, yana da iyaka, yana da haddi, yana da hududi. Amma alqur'ani alkhairinsa mutlaqi ne, ya shafi komai, duniya da lahira, ma'anawi da maddi. Alqur'ani alkhairinsa ya shafi dukiyar mutum, ya shafi lafiyar mutum, fi shifa'un linnas. Alqur'ani komai a cikin shi akwai, kamar yadda Allah yake cewa ma faratna fil kitab min shay, babu abin da muka bari a cikin wannan littafi na alqur'ani mai tsarki. Da haka alkhairin alqur'ani alkhairi ne mutlaqi, alkhairi ne mara karewa, alkhairi ne mara iyaka, alkhairi ne mara haddi. Da haka ne aka ce wanda Allah ya bashi alqur'ani faqad utiya alkhairul mutlaq, to Allah ya bashi alkhairi sakakke mara kaidi mara iyaka. Wal kamalul ladzi la haddala, Allah ya bashi kamala da cika wacce ba ta da iyaka. Wal afdal wa afdalu ma fil wujud, kuma Allah ya bashi mafificin abin da yake cikin samammu. Duk wani wujudi, duk wani abu samamme to bai kai falalla alqur'ani ba. Da haka idan Allah ya albarkaci mutum ya bashi alqur'ani, to ya bashi alkhairi mara karewa, ya bashi cikakkiyar kamala, domin alqur'ani ne babu tawaya, babu naqasu a cikin shi. Alqur'ani shine bai rasa komai ba. Sannan kuma Allah ya bashi mafificin wujudi, babu wani abu cikin samammun abubuwa wanda bawa zai samu sama da alqur'ani. Da haka nan li'annahu la gina wala kamal fawqahu alal itlaq, babu wata wadata, babu wata kamala da cika da isa bayan alqur'ani bil itlaq. Wadata alqur'ani ta girmi kowace irin wadata, kamala alqur'ani ta girmi kowace irin kamala. Da haka nan shine kamala mutlaq, shine kuma me, shine kuma alkhairi mutlaqi, shine kuma ginal mutlaq, wadata mutlaqa. fa fihi ilmul awwalin wal akhirin, a cikin alqur'ani akwai ilmummukan mutanen farko da ilmummukan mutanen yanzu da kuma ilmummukan mutanen ƙarshe. Wato alqur'ani Allah ya tattara dukkan ilmummuka tun daga na farko har na ƙarshe. Da haka zaka sami me labarukan abin da suka faru a baya, tun daga kan halitta annabi Adam har zuwa dukkanin annabawan da suka biyo bayan shi, su annabi Shid, su annabi Idris, su annabi Nuh, har zuwa kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk irin waɗannan ilmummukan zaka sami su me a cikin alqur'ani. Ɗaya daga cikin irin mu'jizar da alqur'ani yake tabbatarwa kuma ake iya fahimta cewa a cikin shi akwai ilmummuka na farko da na yanzu, ba kurin ilmummukan da suka faru zamanin jahiliya ba lokacin saukar shi. Akwai ilmummukan da wasu yanzu ne a wannan karni na 20 ko 21 aka gano su, amma bincike tabbatar tintintin alqur'ani yayi bayanin su tintintin. Irin su marajal bahrain yaltaqiyan, mutanen da ba su iya gano wannan ba, ba san tekuna guda biyu suna haduwa ba. Yau ilimin yanzu ya gano wannan tekukunan gasu nan waɗanda mabambanta kuma ɗaya baya shiga cikin ɗaya. Ilmin muka gasu nan da yawa, la ta'uddu wa la tuhsa, a majalat muta'addida, bangarori na daban-daban. Har yau ɗan adam ana gano ci gaban me
ci gaban halittarsa da taɗawurin da yake da shi, har yau ba a iya gano haƙiƙanin sinadarai da halittun da Allah da hikimar da Allah ya wajen halittar ido kawai ba. Amma alkur'ani tintintini sama da shekara 1400 ya yi bayanin irin waɗannan ilmummuka ɗin. Za ka same su a cikin alkur'ani. Ma faradna fil kitabi min shay'in, duka ta kunshi wannan. Duk wasu ilmummuka da aka sani da wanda ma ba a sani ba, alkur'ani tintintini ya riga ya wuce da faɗar su, ya ambace su. Illa dai kurin kusurin kwakwalwar mutane ba ta iya kaiwa zuwa ga sanin wannan ba, ko kuma ba su je inda za su sani ba. Kamar yadda alkur'ani ke cewa fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Kila ba a tambayi ma abota sani din bane ba, waɗanda suke fassara alkur'ani din, waɗanda Allah ya bawa asraran alkur'ani din, waɗanda Allah ya azurta da ulumi da kunuzi da suke cikin mai alkur'ani mai tsarki. Amma kowane ilimi na kowane bangare to alkur'ani ya kunshe shi, sai aka ce min fa fihi ilmul awwalin wal akhirin. A cikin alkur'ani akwai ilmumukan mutanen farko da ilmukan mutanen ƙarshe. Wa man tahaqqaqa bihi kana min hamlatil qur'an wa awliyaul haqq al muqarrabin. Wanda duk wanda Allah ta'ala ya sa ya gane alkur'ani ya fahimce shi, to zaka same shi Allah ya bashi alkur'ani mai girma, sannan kuma zai kasance daga cikin mai makusanta masoya waɗanda suke akarba na Ubangiji madaukin sarki. Za su zama to minal muqarrabina ila Allah ta'ala, makusantan Allah waɗanda suke kusa da shi, waɗanda suke fadar Allah, auliya'ullahi da ake ambata, ala inna auliya'ullah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Zaka sami su cewa Allah ya albarkace su, ya waffaka su da samun alkur'ani mai tsarki. Kamar yadda yake ya zo a cikin Mustadrakul Wasa'il juz'i na 4 shafi na 238 na Mirza Nuri, hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzo Allah yake cewa la yanbaghi li hamilil qur'an, bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanci wanda Allah ya bashi alqur'ani ba, wanda yake dauke da alqur'ani a kansa, an yazunna anna ahadan u'tiya afdal mimma u'ta, yayi tunani ya tsammaci cewa Allah ya bawa wani alkhairi ko wata falala sama da falalar da yake da ita. Wannan hadisi ne na manzon Allah. Bai kamata ba kai da Allah ya baka alkur'ani ka rika jin cewa ga wani kuma Allah ya bashi wani abu da yafi falala akan kai falalar alkur'ani da Allah ya baka. Kar ga Allah ya ba wani babban mota, kar ga Allah ya ba wani babban gida, kar ga Allah ya ba wani mulki, kar ga Allah ya ba wata isa da buwaya. Kowace irin falala ce kaga Allah ya ba wani, kai da Allah ya albarkace ka da samun alkur'ani, to falalarka ta girma wannan falala din. Da haka nan manzo Allah yake cewa bai kamata ba kai tsammaci ka ji cewa Allah ya ba wani falala sama da falalar da Allah ta'ala ya baka. Saboda me manzo Allah ya ci gaba da cewa li'annahu law malaka dunya bi asriha, da a ce mutum zai mallaki duniya da dukkanin abin da ke cikin duniya din, lakana alqur'anu afdalu mimma malakahu, to da alqur'ani zai kasance shine mafi alkhairin abin da zai mallaka. Duk abin da bawa zai mallaka a cikin wannan duniya din, duk abin da bawa zai ribata ya zama shine mallakinsa, to koma bayan ya mallaki alqur'ani. Domin me alqur'ani shine mafifici, mafi daraja, mafi girma, mafi tsadar abin da bawa zai iya mallaka. Da haka nan in Allah ya bawa alqur'ani, to Allah ya bashi mafi girman ɗaukaka, Allah ya bashi mafi girman alkhairi, Allah ya bashi mafi girman daraja da matsayi da isa. Da haka zaka samu ɗaiɗaiku ne Allah ta'ala yake azurta da irin wannan falala din, ɗaiɗaiku ne Allah ta'ala yake karramawa. Hamalatul Qur'an ba mujarradan hadda alqur'ani ba, ka haddace alqur'ani kai kokarin riko da abin da alqur'anin ya zo da shi. Ba kurin ka haddace alqur'anin bai da kanka ba, a'a ka haddace alqur'an, hamalatul Qur'an masu dauke da alqur'ani wurin dabbaka shi, masu dauke da alqur'ani wajen hanuwa da abin da ya hana, masu dauke da alqur'ani waɗanda suke bin umarnin da alqur'anin ya zo da shi, masu dauke da alqur'ani waɗanda suke shiriwa da shiriwar alqur'ani din, suke haskaka da hasken da alqur'anin ya zo da shi. Su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi da me hamalatul Qur'ani din. Sannan alkur'ani daga cikin irin falalolarsa
da girmansa da matsayinsa da isassa shine kasancewar shi ma'adabatullah, wato wani abu ne, abinci ne ko wani abin ciyarwa ne na Ubangiji maɗaukakin sarki. Yana da bambanci, ma'adaba tana da bambanci da walima, dukkaninsu nau'i ne na abinci da ake tanadar wa mutane, sai dai in a larabci aka ce alwalimatu, to walima abinci ne da aka tanadarwa mutane a lokacin angwanci saboda murnar biki ko saboda murnar wani shagali, sai a ce wannan abincin alwalimatu. Alwalimatu abinci ne da ake tanada domin murnar biki na aure musamman. Amma ma'adaba a larabci shi kuma abinci ne shi ma da ake tanadarwa mutane ba sai da biki ba, a kowane lokaci kana iya tanadarwa mutane abinci su zo su ci. To irin wannan abincin da ake tanadarwa mutane a kowane lokaci bil itlaq, ba tare da kallon angwanci ba tare da kallon wannan bikin ba, shi ake cewa mai ma'adaba. To alkur'ani ma'adaba ce ta Ubangiji, wato abincin Ubangiji madaukakin sarki ne da ya tanadarwa bayansa. Wa ma'adabatul lahi ta'ala ila karki, abinci ne da Allah ya tanadarwa bayansa. Kana so ka ci abincin Ubangiji, kana so ka ɗanɗana abincin Ubangiji, kana so ka ci Allah ya ciyar da kai abincinsa, to alkur'ani zaka ambata. allati zayyanaha bi anwa'in la taquddu wa la tuhsa min al-at'ima al-amaliyya wal ma'anawiyya. Alkur'anin nan kuma da yake ma'adaba ta Ubangiji, Allah ya cika shi da kala-kala, nau'in abinci. Wannan walimar babu wani irin nau'in abinci da ba za ka samu a cikin wannan teburin abincin na Ubangiji madaukakin sarki. Kuma abincin madi ko ma'anawi, na aikaci irin wannan wanda muke ci, ko kuwa a ma'anawi wanda yake gyaran ruhi, yake gyaran zuciya, kowane iri. Da haka za ka samu Allah ya ambaci nau'ikan abinci kala-kala, daga nau'in tsuntsaye, daga nau'in dabbobi da ake ci da wayanda ake hawa, daga nau'in abinci kala-kala, 'ya'yan itatuwa, duka Allah ya ambata. Wa fakihatin wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Ayoyi da yawa da suka ambaci kala-kala da nau'ikan abinci na zahiri da mutum yake iya gani kuma yake iya ci. Sannan kuma Allah ya tanadi nau'ikan abinci na gyaran zuciya, na tsaftace ruhi da kusantar Ubangiji ma'anawi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ambaton Ubangiji yana gyara zuciya, yana tsaftace ta. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hana mai alfasha da munkar. Ga sunan da yawa maƙil ciki a cikin alkur'ani. Da haka alkur'ani kasancewar shi ma'adaba ta Ubangiji yana kunshi da dukkan kowane irin nau'i, kowane irin kalar abinci da ɗan adam yake bukata. Sawa'un wannan abincin na gina jikin shi ne na zahiri, ko ku abinci ne na gina ruhinsa, domin ɗan adam Allah ya halicce shi ne da gangan jiki da kuma ruhi, su ne suka haɗu suka yi ɗan adam. Da haka wannan abincin da zai gina gangan jikinka akwai shi a cikin alkur'ani, wannan abincin da zai gina ruhinka akwai shi a cikin alkur'ani. Kowane irin nau'in abinci da ɗan adam yake bukata, to alkur'ani yana cike da shi. Hiya ghadha'ur ruh wa kamaluhal haqiqi, alkur'ani shine abincin ruhi, shine kamala ta ruhi na haƙiƙa. Ruhin ɗan adam ba zai taɓa samun cika da kamala ba sai da alkur'ani. A cikin alkur'ani kurin ruhi zai samu tarbiyya, zai samu taskiyar da zai samu nutsuwar da zai kusanci Ubangiji, wanda Ubangiji kuma dama da wannan ruhin yake kallo, da wannan ruhin yake ta'ammuli da bawansa, da wannan ruhin ne yake kusantar bawansa. Gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon kyawun ruhinka da ƙarfinsa, gwargwadon kusancinka da kuma kamalar da zaka samu wurin tarakki da kusantar Ubangiji madaukakin sarki. Wa wadau ala hazil ma'adaba kullama yahtajuhu al-insan wa ma yanfa'uhu. Ubangiji madaukakin sarki wada'a ya ajiye, ya sanya duk abin da dan adam yake bukata a cikin alkur'ani. Duk wani irin nau'in abinci da dan adam yake bukata, to Allah ya tanadar mishi wannan nau'in abincin a cikin alkur'ani. Kamar yadda muka da abincin na gina gangan jikinsa ne, ko ku abinci ne na gina ruhinsa. Ubangiji madaukakin sarki a cikin suratul zumar aya ta 27 yana cewa walaqad darabna lin-nasi fi hadzal qur'an min kulli mathal la'allahum yatazakkaru. Ubangiji madaukakin sarki
ya sanya wa mutane misalsali kala-kala daban-daban a cikin wannan alkur'anin ya kawo musu misalsali daban-daban min kulli masal daga kowane irin nau'in misali yake Allah bawa yake bukata to Allah ya kawo mishi irin wannan misalin. Kana bukatar misali ne akan arziki, Allah ya kawo maka labarin irin misali irin su Karuna. Kana bukatar misali ne akan mulki da dagawa, Allah ya baka misalin irin su Fir'auna. Kana bukatar misali ne akan fajiranci da takadiranci da bijirwa ido buɗe, Allah ya baka labari da misali mai irin su Bani Isra'ila. Kana buƙatar misali ne na hassada da makamantansu, Allah ya baka misalin ƴan uwan Annabi Yusufa, Allah ya baka labarin su Qabila da Habila tun zamanin Annabi Adamu. Kowane irin misali. Kana buƙatar munafinci ne da bijirewa umarni, ga sunan da yawa Ubangiji ya kawo maka. ومن من حولكم من الأعراب منافق ومن أهل المدينة مردوا على النفاق. زمن من زعل ديك الله ya kawo tadarubul amsal. Allah ya bada misalsali a kowane irin nau'i. Mulki Allah ya magana irin su Annabi Dawud, ya magana irin su Annabi Sulaiman, aka yi magana su Yusufa. Dukkaninsu Allah ya kawo misalsali daban-daban kowanne. Shi sa Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi, lalle Allah ya buga wa mutane misalsali fi hazal qur'an, misalin nan kuma duk a cikin alqur'ani mai girma yake. Min kulli masal, daga dukkan kowane irin misalsali da suke bukata. Dan me Allah ya musu wannan yace la'allahum yatazakkarun, kila domin su yi tazakkuri, su zauna su yi tunani da kwakwalwansu, su yi nazari, su yi duba. Sannan hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin Mustadrakul Wasail na Mirza Nuri, shi ma juz'i na 4 shafi na 232. Me manzo Allah yake cewa, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna hadhal qur'an, hakika shi wannan alqur'ani din ma'adbatullah, shi abinci ne na ubangiji. Fata'allamu, ko a wata ruwaya fa'aqbilu ma'adbatuhu mastadatu, ku fuskanci ko ku nemi ko ku koyi. Fata'allamu, ku koyi me ma'adabatuhu, wannan abincin nashi mastadatun gwargwadon iyawarku. Alqur'ani abincin ubangiji ne, to ku koyi wannan abincin, ku koyi alqur'anin gwargwadon iyawarku. Wannan umarni ne daga manzo ne cewa wajibin bawa ne ya kokari ya ga gwargwadon iyawar shi, manista ya koyi ya koyi alqur'ani, kasancewar shi ma'adaba ta ubangiji madaukakin sarki da yake kunshe yake dauke da dukkan kowane irin nau'in abinci da bawa yake da bukatar shi. Daga cikin girma da falala na alqur'ani shine kasancewar shi kaza'inu ilmillah. Alqur'ani taska ce da ubangiji madaukakin sarki ya taskance ilimin sa. Kana buƙatar sanin taskar da Allah ya taskance ilmin mukansa, to ka nemi alqur'ani. Allah ya khazzana, ya ajiye, ya taskace iliminsa a cikin alqur'ani. Da haka ne ya buwayi kowa, duk ilimin mai ilimi, duk falsafar mai falsafa, duk tunanin mai tunani, duk hangen mai hange, idan ya zo alqur'ani ya sa shi a gaba, to sai alqur'ani ya gajiyar da shi. Saboda ilimi ne na ubangiji a ciki, khazana ce ta ubangiji. Wa fihi khaza'inul ilmi ilahi, a cikin alqur'ani akwai taskar ilmi na ubangiji madaukin sarki. Allati man istafada minha, wacce wannan taskar duk wanda Allah ya sa ya rabauta da ita, kana min urafai ahlul janna, to zai zama to shi a cikin gidan aljanna ma yana cikin arifai. Wato sanin nashi na kololuwa zai zama to cikin urafa, wanda urafa a marhala ko a duniya suna da kololuwar ilimi da suke kusantar ubangiji, su ake cewa arifai. To wanda Allah ta'ala ya sa ya albarkatu da taskar alqur'ani, ilimin da ke cikin alqur'ani, to zaka same shi a cikin aljanna ma yana daga cikin urafa, yana daga cikin arifan gidan aljanna. Daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa hamalatul qur'an urafa'u ahlul janna, ma ɗaukaka masu ɗauke da alqur'ani za ka same su urafa'u ahlul janna, su ne arifan gidan aljanna, su ne suke da ilimi maɗaukaki a gidan aljanna. Ba kuma kurin a gidan aljanna ba, ko a gidan duniya wanda Allah ya albarkace shi da ilimin alkur'ani, to za ka same shi yana ɗauke da ilimin da yake babu sama da wannan ilimin.
domin alkur'ani shine ilimin da babu sama da shi. Duk wasu ulum da yawa ake ƙababa, ake tunƙahu, ake ɗaga hanci saboda su, zaka same su ƙarƙashin alkur'ani suke, ƙasan alkur'ani suke. Duk wasu ilmummuka na ci gaba da bunƙasa ta duniya ce ko ta lahira, zaka samu cewa daga alkur'ani asalinsu suke fita, suna da reshe, suna ɗarsanuwa zuwa ga alkur'ani, sai sun koma zuwa ga alkur'ani suke samun isa da mazauni a duniyar ilimi. Sannan alkur'ani duka ya girme su, shine shakundum, shine farkon ilimin da yake ya girmi kowane ilimi, domin shine ilimin da ya tabbata cewa ilimi ne kai tsaye na ubangiji madaukakin sarki a cikin shi. Alkur'ani kenan. Manzo Allah ya ce hamalatul qur'an warfa'u ahlil janna, masu dauke da alkur'ani to sune arifai a gidan aljanna. Imam Zainul Abidin Aliyu dan Imam Hussein alaihi salam yana cewa, Imam Zainul Abidin yake cewa ayatul qur'an kaza'inul ilm, yace ayoyin alkur'ani taskoki ne na ilimi, taskoki ne na ilimi. Fa kullama futihat kaza'inatu, duk lokacin da aka buɗe kuma wata taska, fayambagi laka an tanzur ma fiha, to ya kamata gare ka yi bincike, ka yi duba zuwa ga me yake cikin wannan taska. Duk sanda aka ce an buɗe ga wata taska, to me ya kamata ga wanda aka buɗe wa taskar? Ya tsaya ya duba, nazar, duba na tsanaki, duba na hankali, ba wai duba na ido ba, duba na tadabburi, ya ga wace irin taska ce wannan taskar, me take kunshe da shi. To alkur'ani ayoyinsa taska ce ta ilimi, da haka in ka tashi kowace aya ka karanta kana buƙatar kai tadabburi, kai nazari akanta, ka yi tunani wannan ayar akan wa ta sauka, yaushe ta sauka, me take nufi, amce ko kas, mutlaka ce ko muƙayyada, zahira ce ko mujmala ce ko mubayyana. Ga sunan da yawa ilimin maka da suke da alaka da me, suke da ta'alluki da ulumul qur'an. Ayoyin alqur'ani taska ce ta ilimi, da haka ne kana buƙatar ka tsaya ka bi diddigi, ka yi kallo na tsadaki, ka binciki wa'annan ayoyin alqur'ani, kai tadabburi akan su, ka yi dirasa akan su, kamar yadda manzon Allah ya umarni, faddasul qur'an. Alkur'ani ka tabbatar da wannan, afala ta tadabbarun, afala ta tazakkarun, afala ta aqilun, afala ta tafakkarun. Duka tunani da nazari da duba ake so me bawa yayi wa ayoyin alkur'ani mai sarki. To haka Imam Zainul Abidin alayhi salam yake faɗa mana a cikin wannan ruwayan cewa ubangiji madaukakin sarki ya umarce mu da mu yi dirasan alkur'ani, mu yi nazari akan taskarsa, domin alkur'ani ayoyin da suke cikinsa kalamullahi ne, ayoyin da suke cikinsa kamala ce ta haƙiƙa, ayoyin da suke cikinsa ma'adabatullah ce, ayoyin da suke cikinsa taska ce ta ubangiji ta ilmukansa. Kana buƙatar ka tsaya ka yi bincike, ka yi duba na tsanaki akan me yake cikin wannan taskar. Amma fa wannan ƙolin albabu ne kurin suke wannan. Sannan sanin wannan taskar da fahimtar ta kamar yadda kowace muke faɗa, ba zai haƙaƙu ba zai tabbata ba sai lokacin da bawa ya komar da neman wannan sanin taskar daga hannun waɗanda mukullan taskar suke hannunsu. Suwaye Allah ya danka mukullin taskarsa a ciki a hannunsu, su ne ahlul bait na manzo sallallahu alaihi wa sallam, manzo da iyalan gidansa. Su ne taskar, mukullan taskar ilimin ubangiji yake hannunsu. Wannan kiɗin da za a buɗe taskar ubangiji yana hannunsu, ya danka shi ne ubangiji a hannun manzansa, manzo kuma ya danka a hannun iyalan gidansa tun daga kan amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Da haka ba za ka iya buɗe wannan taskar ba, ballantana har ka shiga cikinta, ballantana har ka fahimci me ke ciki, har ka ribata da taskar da take ciki da arzikin da ke cikin taskar, sai in ka je wajen waɗanda suke da mukulli a su sun buɗe maka, sannan su baka damar shiga, sannan ka fahimci me ke cikin taskar, sannan ka ribaci arzikin da ke cikin wannan taska din. Ba za ka iya fahimta alkur'ani ba za ka iya ribata da wannan garaɓasa da muke ambata ba za ka iya ribatuwa da jin daɗin wannan
jin daɗin da arzikin da yake cikin alkur'ani ba da fahimta shi fahimta ta hakika sai ka koma wajen waɗanda su suke da mukullin, su suke fassara alkur'anin, su suka san sirrin alkur'anin, su suka san zahirinsa, su suka san baɗininsa, su suka san yaushe ya sauka, su suka san me yake nufi, su suka san tawilinsa, su suka san ma'anarsa ta hakika. Su ne manzo da iyalan gidansa tsarkaka ahlul baitul ma'sumin alaihimussalam. Da haka kenan wajabcin koma gare su yana da alaka da sanin wajabcin bin alkur'ani. In har ka fahimci wajabcin bin alkur'ani, ka fahimci cewa alkur'ani bin shi wajibi ne. Alkur'ani shine shari'a, alkur'ani shine tsira, alkur'ani shine dacewa, alkur'ani shine haske, alkur'ani shine fitila, alkur'ani shine arziki, shine wadata, shine kamala, shine ɗaukaka duniyarka da lahira. To kuma mulazimin wannan shine ya za a yi karibata da wannan arzikan da suke cikinsa. Dole sai ka koma wurin waɗanda za su fahimtar da kai, waɗanda mukullin wannan yake hannunsu. Da haka nan manzan Allah ma da mukullin yake hannun shi, da Allah ta'ala ya ce adiwullahu wa adiwur rasul, da ubangiji madaukakin sarki yake ce mana ma atakumur rasulu fakuzuhu, shi kuma da zai bar duniya sai ya ɗauki wannan mukullin sai ya danka a hannun amirul mu'minin da iyalan gidansa. Yace inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di, sai yace kitaballah wa itrat ahlul bait. Littafin na alqur'ani da komai yake cikin sa kuma shine shiriyar da zai fitar da ku, ko ya fitar da ku daga cikin duhu zuwa shiriya, kuma shine zai ci gaba da sitiyarin da zai rika juya rayuwarku da akalanku. To na hada shi da iyalan gidana, su ne kuran in kuka rike su ba za ku bata ba in bayan bana nan. Su kuma su ne suke aikinsu shine tarjama alkur'anin, aikinsu shine fassara alkur'anin, aikinsu shine bayanin alkur'anin, aikinsu shine wadda wa'annan ayoyin bayyinatun wanda ba kowa yake iya fahimta su ba. Muna roƙon ubangiji madaukakin sarki ya bar mu akan tafarkin su, ya ƙara mana juriya akan biyayyar su, ya ba mu albarkacin alkur'ani, ya shiryar da mu da shiryarsa albarkacin wannan wata da muke ciki. Insha Allah za mu kwana anan, sai kuma a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad.